kana jina ko idan muka da nasara wannan haka tsaya ka tura kamar shi muka ce ba za ka zauna ba ka ji ko wallahi ba zan alƙur'an sai ka je wallahi ba laure ina ga miki laure wata ƙahir aro za mu tafi aske ke wani ƴasa zamu da Allah malama ya kuwa zan je ka nan je mu da to alƙur'an ya kinda kai ma alƙur'an ya a kaje wallahi ba zan je bi ka nan ka dahir aro ai dan wannan gida mu da nasara to ai na da shi kauye za ka mai ai shi ka san shi ƙahir aro ka da hine zuwa daurin aure shine zuwa mutuwa suna hine rai lafiya hine duk asibitin garin nan ba asibitin da bai je ba alƙur'an kuma in ga sai ya ce he ya kan ce kungo da ka yanda ake cikin kalautin nan ga yunwa ta wannan abin mu je a mika masa ai shi gaisuwa ne ashe ka ga da hege da gida gaskiya na abin da ya dace. ina zuwa nasara wannan ai kon kasiya. haka ya ka shakara tabbata har yin ta ka samu mutum aure saboda ba ka kai gaba da